dan girman manzan Allah iman shayarin ɗan bidiyon nan da sauri. Wato malam tun da uwar ta haife ni a duniya ban taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba, ban taɓa gani ba. Wasu mutanen gaba ɗaya ba su ma tunawa da cewa za su mutu. Kowace irin barna kake ma Allah a duniyan nan ya hana ka abu ka yi, kowane irin kalar fasikanci kake a wannan duniyar, ka rika jin tsoron Allah, ka rika tana ranar mutuwa, ka rika yin baya-baya da aikin da Allah ya hana. Ba dan tona ma wani asiri ba kyau ba, da zan kafa muku wata bidiyo na rantse da isar manzan Allah duk mai imani sai yayi kuka. Malam a cikin wannan ƙasar ta Saudiya da muka zo aikin umara, ga mu dai kusa da Kaaba, mun zo a kusa da hotel ɗinmu inda aka aje mu. Bayan Allah da muka tura su daga Madina zuwa nan garin, sun tawo tare da wani bawan Allah, aikin umara ya zo. Amma abin da wannan bawan Allah ya yi, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ba dan da duk wanda ya tona ma wani asiri ba, Allah ya yi alƙawarin shi ma asirin shi ba zai rufu ba. Saboda ba za ka tona ma asiri ba, ko uban wa daure magindi kai naka ya rufu. Wallahi wallahi da na ɗora muku hoton shi kun ga ikon Allah. Abin nan ya ɗaure min kai, ya bani mamaki. Malam a cikin ƙasan nan mai tsarki fa, ya zo aikin umara fa, a inda aka aje sa cikin ɗakin su, mutane sun fita su tafi harami su je su dawo, yana nan zaune. Irin matan nan masu zuwa zo su kawo abinci, mutum ya siye riyal 20 riyal 100. Kawai wani mutum cikin su kawai yana dawowa, ya bar shi a ciki dama, sai ya ce mai zaka samu fita, sai ya ce mai zan fita, sai ya ce to ba matsala, zan dauki katin kofar zan tafi da shi, idan na dawo saboda zai mawuyaci ne in same ka a cikin gurin, sai ya ce mai to ba matsala. Wannan maganar da nake faɗa maka anan aka yi, in ba an yi ba ubangiji Allah kar ya ban abin da nake nema duniya da lahira. Kuma azumi ne, kuma aikin umarantawa, ina cikin ƙasa mai tsarki ka ji nama wannan rantsuwar. Amma wai bawan Allah nan daga fitar su je su dawo suna kare ki, suna buɗa, suka same shi ya danna yar mutane yana zina da ita. Dan girman Allah yanzu wannan kwama cala ina watan azumi cikin ƙasa mai tsarki ka taho aikin umara, duk jarabar ka, duk bala'in ka, za ka haƙuri ka koma gida. Duk masifar ka za ka yi haƙuri ka haɗe miyanka sai ka koma gida, sai ka je ka yi duk kwama cala da za ka yi. Nan fa kome kai linkin ba linkin linka ma ake. Raka'a biyu taka ta nan idan ka yi sai ka yi raka'a 1000 a Najeriya, ba ta kai wannan raka'a biyun lada ba. Kuma duk wanda ya zo nan ya dawafin nan, ya je Makka, ya je Madina, aka ce ba makawa shi wannan dan aljanna ne, Allah zai yafe ma dukkan zunubinka kamar yau aka haife ka. Ko me kai ma Allah, Allah ya ce ya gafarta maka. Amma ka ji shi a cikin ƙasa mai tsarkin anan ya ga damar fasikanci. Kai ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Kuma na sharing din bidiyon nan dan Annabi Muhammadu. Wallahi abin da ban mamaki. Abinci fa nake ci kaga hannuna. Amma na rantse da Allah, suna zuwa nan suna nuna min bidiyon, abin ya daure jin na ce iko sai Allah. Abin ya daure min kai. Wasu mutanen kawai ba sa ganin za su mutu ne. Akwai mutumin da kawai shi bai ganin ma zai mutu yanzu, kawai bai ma tana da mutuwa ba. Malam inda zaka san akwai Allah, kuma Allah shine Allah. Inda zaka san akwai Allah, kuma Allah shine Allah. Ka je ka duba ilimin likitanci, in baka da hankali a gaya ma. Ka je ka duba ilimin likitanci, daga lokacin da aka zuba mani a cikin mahaifar uwar ɗa, ya kwana 40 ya koma gudan jini, ya kwana 40 daga manin nan zai canza. In ya kwana 40 zai koma gudan jini, in ya kwana 40 daga nan tunaninsa ya ƙare, zai koma tsoka. Daga wannan tsokar tunanin duk likitan duniya ya ƙare, ba su san taya Allah yake busa ran ba. A lokacin zai aika da mala'iku su je a rubuta ajalin shi da arzikinsa, a rubuta komai da komai na rayuwansa. Tun nan zaka san akwai Allah. Ka duba na Maryama fa, sai da Maryama ta haihu ba tare da miji ba, ba tare da miji ba. Nan ma zaka gane akwai Allah. Ka duba annabi Musa fa, wutan da ya gani a dajin Madayyana yana tafiya fa, shi da matansa. Lokacin da ya je Allah yake kiransa, ka duba ka ga me ya gani, me ya ji, sautin da ya ji, zaka gane nan ma akwai Allah. Akwai abubuwan da suke tabbatar maka da akwai Allah
kuma Allah ya halice mu kuma dole sai ya kashe mu. To duk irin kalar iskancin ka da rashin mutuncin ka, duk kalar fasikancin da zaka yi, to ka rika tuna cewa akwai Allah. Kuma duk sanda aka ce maka yau zaka yi aikin sabo komai kankanta shi ko ƙarya ne, ka rika tuna cewa yanzu fa sai Allah ya tambaye ka in kai wannan abin kai wata isa gifari. Domin Allah bai alƙawarin cewa idan kai laifi ba zai gafarta maka ba, in dai ba kisan kai bane ba shirka bane, ko me kai a wannan duniyar Allah zai gafarta maka matakar ka tuba kai tawbatan nasuha. Allah ya taimake mu, Allah ya shirye da mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane gaskiya, Allah mai mu gida lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi masoya manzon Allah. Sannan naga wani mutum yana ta min magana a DM akan cewa in bashi sirrin kalanda akar mukallawa ba yanzu ake bada shi ba cikin wannan watan kuma a wannan kasar. Ni ba zan ba gudunmuwar sabon ubangiji ba a cikin wannan kasar kuma a cikin wannan watan. Ka bari duk kwamacalar da kake da bukata a yi ma ko wani abu da kake son a duba maka, idan wannan watan ya wuce in dai Allah ya bani sani akai in kai magana zaka samu mai kyau da izinin Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi.